Salma mu je. Na giri. Let me call somebody that can do it Come this way. No, Selina, Salma, go away. So collect it. Come you. And you collect it. After the beat. Salima will collect it. Maria Misa. Go, Sophia. Hey, madam, take your match. Niger and Nancy. You make me that match. You like any baba. Go away. Ismail. Are you in poverty? Ismail. Don't leave it. Baba minta kaya. Okay, mucho.
kawo katon. Ana kun sai da shi mu shiga. Wannan a daidaita ya to MT da ku sai da shi. Ai da muna yawa bayar da ragon. Sai dai wannan. bari in zo tsaya nan Musa rawa yin can da ribi. Wannan mugun iri na kai.